Jama'a ta barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wata sabuwar fafatawa wadda ta wakana tsakanin gogon naku Honey Badger wato dage na Halima da kuma nau'in damisar nan ta Leopard har guda biyu wato namijinta da kuma mace, sai kuma Hyena wato kura wadda ita ma ba a bar ta a baya ba wajen shigowa cikin wannan fafatawa. A wannan lokaci dai wannan damisa ce ta Leopard ta fita daga gidanta domin yo farauta, ta kuma bar 'yar ƙaramar jaririyar 'yarta a cikin gidan. Haka shi ma wannan dage ya fito ne domin farauta, sai dai wannan dage ya yi kiciɓis da wannan kogo tare da wannan 'yar ƙaramar jaririyar 'ya a ciki, ya kuma shigo kai tsaye ba tare da wata ba, a inda ya ga wannan 'ya a kwance ita kaɗai ba tare da mahaifiyarta ba. Wannan dage ya far wa wannan 'ya kai tsaye, dage na Halima, kyan faɗa a kwana ana yi, wato malam in dai rashin tsoro ne ka nemi dage to ka je ƙarshe. Wannan Honey Badger ya ɗauko wannan 'ya, ku duba yadda Honey Badger yake faɗa tare da sai da ransa da dukkanin wata gwagwarmaya idan wani ya zo domin taɓa masa 'ya, amma kuma yau shi ne ya shiga har gidan damisar nan ta Leopard ya kuma ɗauko mata 'ya, sannan ya fito da ita har waje. Wannan Honey Badger fa ya taro yaƙi, ya taro faɗa da gasken gaske. Wannan 'ya ta damisa tana ta ihu tana ta kuka domin neman agaji da kuma ɗauki, sai dai wannan Honey Badger abin da ya tsayar da ita guda ɗaya ne, domin ta saurara ta ji inda uwar wannan 'ya za ta fito, ta kuma ji babu inda wannan uwar 'ya ta fito, wannan dalili ya sa ta ɗauki wannan 'ya domin guduwa da ita izuwa nata gidan, ta je can ta yi bandarta. A mafi yawan lokuta dai dama haka namun daji ke yi, su bar 'ya'yansu su fita farauta, wasu kuma namun dajin su zo su cinye 'ya'yan ko su ɗauke su in aka yi rashin dace, amma wasu lokutan iyayen sukan dawo su ceci wannan 'ya'ya kamar yadda wannan damisa ta dawo a fusace daga zuwanta kuma ta kuɓutar da wannan 'ya tata daga bakin wannan Honey Badger. Wannan 'ya ta koma gefe tana ta ihu domin dai ta sha wahala a hannun wannan Honey Badger. Wannan uwa tana ta fafatawa a fusace, a cikin haka ne uban wannan damisa ya zo. To ga uwa ga uba sun haɗu domin ɗaukar mataki a kan wannan Honey Badger. Wannan Honey Badger fa yau ya gamu da gamonsa, ya taro babban yaƙi, waɗannan damisoshi sun far masa a fusace domin ganin yadda ya taɓa musu ɗa, ko ma in ce ya yi ƙoƙarin cinye shi, ya yi ƙoƙarin halaka shi baki ɗaya. Ana cikin wannan fafatawa ne fa sai wata kura ta tunkaro wannan 'yar ƙaramar jaririyar 'yar damisa, tana kuma zuwa ta kama wuyanta babu wata, a inda waɗannan iyaye suka tsaya daga faɗan da suke yi da Honey Badger, domin abin ya ba su mamaki da ganin yadda wannan kura ta su kwano ta zo domin cinye musu wannan 'yar ƙaramar 'ya. Ai fa nan su ma suka sukwana suka bi ta, ta ruga su ma suka bi ta, to amma dai dama ka san ai babu haɗi, in dai maganar gudu ake yi kura ba ta kama ƙafar damisa ba, to sai dai wannan kura ta ƙi sakin wannan 'ya, ta riƙe da kyau domin dai tana ganin ita ma fa ta samu abinci, wuyanta kuma ya isa yanka, domin ka lura wannan kura ba ƙarama ba ce ba, babba ce sosai, da haka take ganin ita ma ta kai. Waɗannan damisoshi fa sun buɗe wuta sosai, a inda a ƙarshe dai suka kuɓutar da wannan 'ya tasu karo na biyu daga bakin wannan kura, sannan kuma suka riƙe ta domin koya mata darasi. Wannan kura dai tana shan cizo, sai dai a ƙarshe ta kuɓuce ta gudu, sun kuma ƙyale ta domin dai dama burinsu shi ne su kuɓutar da wannan 'yar ƙaramar jaririyar 'ya tasu. Iyaye kenan, wato ko a ina iyaye suke, iyaye na musamman ne. Kun dai ga yadda wannan uwa ta damisa da kuma uba suka yi ta ƙoƙari wajen kuɓutar da wannan 'ya tasu. A ƙarshe wannan damisa ta yanke shawarar canza wa wannan 'ya tata matsugunni daga kogo izuwa kan bishiya, domin dai kuɓutar da ita daga harin waɗanda za su iya farmakar ta a nan gaba. Mun gode, ku yi following ɗinmu domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora, ku yi mana liking da kuma comment na ra'ayoyinku sannan ku yi share.